al-ghulul shine ɗaukar wani abu daga cikin dukiyar ganima kafin a raba ta. Ina fata mun gane. Sai Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul, bai dace ba ga annabi daga cikin annabawan Allah madaukakin sarki ya kasance daga cikin masu ha'inci, saboda martaba ta annabauci ta fi ƙarfin haka. Duk inda annabi yake Allah ya tsarkake shi daga aikata ha'inci, baya ha'inci. Don haka bai dace ba a ce wani annabi daga cikin annabawa ya ɗauki wani abu daga cikin dukiyar ganima kafin a raba. Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisi da Imamu Tirmidhi da sanadi mai kyau, hadisin Abdullahi dan Abbas. Qala yace nazalat hadhihi al-aya wa ma kana li nabiyyin an yaghul fi qatifatin hamra fuqidat yawm badr. فقال بعض الناس لعل رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذها فأنزل الله عز وجل وما كان لنبي أن يغل إلى آخر الآية. عبد الله بن عباس يجي wannan aya ta sauka ne ta cewa bai dace ba a ce annabi ya ɗauki wani kaso daga cikin dukiyar ganima kafin a raba. Ta sabka ne akan wata dara hamra jaddara fuqidat yawm badrin da aka neme ta aka rasa a ranar badar. faƙala ba'adun nasi sai wasu shashi daga cikin mutane suka ce la'alla rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akhadha, mai yiwa annabi tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ɗauki wannan dara. Fa anzalallah, sai Allah madaukin sarki ya sabkar da wannan aya wa ma kana li nabiyyin an yaghul, bai dace ba ga annabi daga cikin annabawa a ce zai yi khiyana ko yayi yaudara. Wannan hadisin yana da shahid a wurin Bazzar da sanadi mai kyau, hadisin Ikrima daga Abdullahi dan Abbas. Ma kana li nabiyyin an yaghul, qala yace ma kana li nabiyyin an yattahimahu ashabu, bai dace ba ga annabi daga cikin annabawa a ce wasu daga cikin sahabbansa suna tuhumarsa da cewa ya ɗauki wani abu daga cikin dukiya ta ganima. Imamu Mujahid radiyallahu anhu yace wa ma kana li nabiyyin an yaghul ma yanbaghi li nabiyyin an yakhul, yace bai dace ba ga wani annabi daga cikin annabawa a ce yayi ha'inci. Haka Abdullahi dan Abbas ya fasarta wannan aya ce bi an yaqsima li ba'dhin saraya wa yatruka ba'dan, bai dace ba ga annabi daga cikin annabawa ya ce zai raba saraya akan wasu shashi na mutane ya hana ma wasu shashi na mutane. Ina fata mun gane. A takaice dai bai dace ba ga annabi daga cikin annabawa an ya gulla a ce zai yi ha'inci ko hiyana. Wa man ya gulul, duk wanda ya ɗauki ɗaya daga cikin dukiyar ganima kafin a raba, ya ati bi ma ghalla yawmul qiyama, to zai zo da abin nan da ya ɓoye ranar tashi alƙiyama, zai zo da shi a farfajiyar tashi alƙiyama. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin Abdullahi bin Amr, qala yace kana ala thaqalin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam rajulun yuqalu lahu kirkara famata فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم هو في النار فذهبوا ينظرون إليه فوجدوا عباءة قد غلها. Ya kasance a lokacin manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi akwai wani mutum da ake ce mishi kirkara, sunansa kenan, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da annabi ya ware don kula da dukiyar ganima da akan ɗauka akan dawakai ko kuma raƙuma domin tafiya da ita. Kenan daga cikin mutanen da annabi ya ware don tsaro da kula da dukiyar ganima. Famata, sai wannan mutumin ya mutu. Faƙalar Nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam finnar, sai annabi tsira da amince Allah su tabbata a gare shi ce huwa finnar, shi kam yana wuta. Fa zahabu yanzuruna ilai, sai sauran sahabbai suka je suna duba shi su ga meye sababin da zai sa shiga wuta. Gashi yana tare da manzon Allah, gashi tare da shi ake fita ya kuka da jihadi. Suka je su ga me ke faruwa ne, fa wajadu aba'atan qad ghallaha, sai suka same shi da wata riga da ya ɗauke daga cikin dukiyar ganima kafin araba. Wanda ke nuna maka muni na ka ɗauki dukiya daga cikin dukiyar ganima kafin araba. Ina fata mun gane.